Allahu ar-Rahman ar-Rahim al-Malik al-Quddus as-Salam al-Mu'min al-Muhaymin al-Aziz al-Jabbar al-Mutakabbir al-Khaliq al-Bari al-Musawwir al-Ghaffar al-Qahhar al-Wahhab ar-Razzaq al-Fattah al-Alim al-Kabir al-Basit al-Khafi al-Rafi al-Mu'izz al-Muzil al-Sami al-Basir al-Hakim al-Adlu al-Latif al-Khabir al-Halim al-Lazim al-Ghafur الشاكور العلي الكبير الحافظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد البصير الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحيي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الوحيد الأحد الصمد القادر المقدم المؤخر الأول الأخير الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم الأبو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقصد الجميع الغني المغني الماني والدار النبي النور الهادي البادي الباقي الوارث الرشيد الصبور الحمد لله الله. Alhamdulillahi Allah na gode maka da kayo na cikin masoyin annabi godiya na da do a gare ka. Alhamdulillahi Allah na gode maka da kayo na cikin masoyin annabi godiya na da do a gare ka. Alhamdulillahi Allah na gode maka da kayo na a cikin masoyin annabi mai maka sannan ka bani baiwar begen ta mai maka. Allah ku kai ne kake wa kowa daukaka yau abu ne na katini na zo godiya inda do a gare ka. Alhamdulillahi Allah na gode maka da kai wani a cikin masoyin annabi godiya na da do a gare ka. Allah ku karo salati kai wa shugaba ya wuce adadin komai da abin da yake zuba adadin makiya da masoyan annabi shugaba a salatin duk halinsa gaba daya ka saka da sahabbai gaba ɗayan suka sanya tun da na ji ba sa yin shirka. Ba na tafiya ban gaida masoyan gaske ba shi wuce januwa ya bi ku a so bai karu ba. Baba Barhama jirgin fara kai ne ja gaba shi ku jilani ban wucewa ban gaida ka ba. Gaida zakiri shakki biri ma masoyin annabi dole in gaishe ka. Alhamdulillahi Allah na gode maka da kai wani a cikin masoyin annabi godiya na da do a gare ka. Annabin rahama abi ka zauna lafiya farkon matsayi ramar Allahu gaba daya a daban kake kai a halitta kayo wariya mai son ka a duniya har can baya shan wuya kaunar ka akwai daɗi ta zarce zuma ciki nake ya mai harka. Allah ka tsare ni da kin annabi a rayuwa ka tsare ni da bin makiyansa ilaku da cutuwa sane ta yabo daga nan har ƙarshen rayuwa rabu sa duniya da sanna kaunar garkuwa kai masu mabar bege kauce ba ma ta kutun da ko rike shirka. Alhamdulillahi Allah na gode maka da kai wani a cikin masoyin annabi godiya na da do a gare ka. bari in kai gaisuwa kun mai kora hayaniya salama annabin Allah mai haku da juriya salama ga alimullah masanin Allah daya salama ga rasulullah sanadin daga duniya ramar ka nake nema don fata masani jerin masoya naka. Kowa da abin kaunar sai ke yin takama komin daga turmi zai jure a gurin zama komin zaki rage bai kawo daɗin zama wa za mu bi da ya wuce mana baban fadama mai ba mu a kullum shi baya gajiya in ka zo ya kara maka. Alhamdulillahi Allah na gode maka da kai wani a cikin masoyin annabi godiya na da do a gare ka. mara damuwa shi ne mai san da rayuwa jama'a mu rike kaunar annabi a rayuwa dan shi
aka yi komai da abin da yake zuwa, ba dan shi ba da tuni ba mu da sauran rayuwa. Mai kisa bai amfani a lahira, rabon wuta ne zai dauka. Ni dai ne nisa ba na jin wani dan kira, Egen annabi a yanzu na fara famfara, duk rinsi duk wahala a ciki zan kangara. Faɗinsa akwai daɗi ya zarce madara, ko da mutuwa ta zo rabu sana cika da ambaton annabi naka. Alhamdulillahi Allah na gode maka, da kai wani a cikin masoyin annabi godiya na da tawakare. Alhamdulillahi ba zan daina faɗinsa ba, jama'a kuma dage mai ta faɗa ba aibu ba. Daga nan zan sa aya ba dan na gaji ba, zunubai ya ce ya rafa cire mu na fargaba. Duk inda ya bege ta daidai ta ishe ga fadar masoyin naka.